da komi da komi je ka canka ita fadi in kana fadi tsohon shugaban kasa Alhaji Muhammad Usman Alhaji Muhammad Usman Allah ya saka mushi da alkhairi akwai shekarar da aka ce an yi juyin mulki wato ainihin bare ya mishi kudeta da aka tashi babababa ya ga abun yana fama ya tada kura fa nashi jami'an tsaron suna fama su ja daga abu da wuta wallahi da yaje papapapa ya ga abu ya rike ci kawai sai hutu ya saranda ya haka yace a yace ba da ni ba in dai saboda wannan kujerar da nake kai ne wanda ƴan ƙasa suka zabe ni aka ce za a tashi hankali akan ta ku zo ga ta kuliki Allah ciyar da ƙasar gaba ya aje musu kansu ya je zaman shi shafa makan shi lahiya aka zo aka gama duk shirye shirye da za a kare lahiyar shi aka yi komi da komi a ƙarshe aka zo zabe aka yi shikenan wanda ya zama shikenan ya tai shi kuma ya shiga sha'anin shi ya zo cikin iyalin shi yana zaman lahiya ba an kare ba ya san cewa dama Allah ya dora shi yanzu lokaci yayi na sabka dama kuma sunan wannan kujera ka saurara ka ji ana san ka ko ba a san ka in lokacin kifar da kai yayi babu ka'ida lauda matghayruka ma wasalat ilayka da wannan ka yana dawama wala da kai baka isko ta ba da wannan ne kullun wanda ya haudin ne kullun shine a sama saboda haka yayi hakuri Allah idan ya kawo canji sai ku koma zuwa ga Allah me ya mafita amma gashi wasu daga cikin wanda muke tsammanin su yi magana sun kama baki sun yi shiru kuma shi ma wannan din ha ƙarshe shi muka yi amma sun kama baki sun yi shiru shiru din ku tana nuna alama cewa ku mu na hukai ne kuma shi ma tsohon shugaba ba haka muka so yi ba a yanda kasan nan take cikin crisis yanzu ana so a labe cewa da shi ne ake ma amma target kin ba shi bane ƙarya ce shi kanshi ya sani akwai abu a ƙasa me zai hana ya huto ya ce to in dai dan ni za a yi wannan abin na yafe yanzu tunda ni babu ni gashin ya tabbatar wa duniya cewa shi babu shi shi bai yarda a rusa kasar shi ba saboda shi saboda matsayin shi in an zalunce shi ai akwai ainihin wanda yake mai maganin azzalumai ko sai hutu ya ce yayi shikenan magana ta kare amma bai yarda a rusa min kasa ta ba kan al'umma ta kuma ya san mutanen nan za su aika kuma sun so ayi haka din ya hutu ya ce a shi ba da shi ba shi bai zo jagorancin jama'a bane dan shi in bayyana dalilin shi a rusa kasar bai zo haka ba ya ce yayi saranda me zai hana ya haka tsakani da Allah in yayi haka nan darajar shi ta karu ko bata karu ba to mu nan ne kawai ka mana laifi ran kai dadi mu wannan shine kawai ka mana laifi wallahi yanda muke tsammanin ka wallahi baka mana adalci ba Allah ya baka hakuri Allah kuma ya kara baka hakuri muna san ka wallahi babu musan amma wannan kai wa kasa laifi wallahi har ya kai ga yau wanda mun san sari mabiya ne sun hoto suna wadin bakakin maganganu akai ashe dama ba al'umma muke kallo ba a zo a rusa kasa a tarwatsa ta a komi da komi billahi alazim kaida ta shugaba shine da zai zo ya bada ran shi da ran iyalin shi gaba daya a dirmiyar da su a halaka su domin al'ummar da yake jagoranta ta zama lafiya wallahi wannan kaida ta shugabanci duk shugaban da bai da wannan zuciya to ƙarya ce bai cancance shugabanci ba ka san kuma Allah ta'ala haka ya faɗa wa nabalukum bil khair wa sharri fitna Allah in ya ga dama ya jarrabe ku sai ya samu wanda kuka hikam na shi kawai sai ya jarrabe shi da wani abu abin ya shafi kowa me ake so zuwa ga gare ku zuwa ga ubangijin da ya halice ku ya dora muku wannan kadara shine tawakkali ga Allah sai ku yi koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa ufawwidu amri ila Allah na miƙa al'amari na gaba ɗaya zuwa ga Allah kaga yanda Allah zai maka aiki ya Allah ta'ala ka taimake mu in ma wasu ne suka sa shi akan wannan kaida Allah ya fahimtar da shugaba ya sa wannan abin ya gane ya cewa wannan abin lalle ba daidai bane ba kuskure ne ba dan karami ba su kuma wanda suke a yau ya kamata su yi adalci kasar nan ta mu zamana lafiya tunda an ce ga manufa an gano ana zalimcin kasar nan fiye da shekara da shekaru arzikin kasar nan wanda ke bayyana a cikin kasa da wanda ke saman kasa da wanda ke boye an gane ba mu muke ci ba aka ce to ga matsalar nan ana fama maslaha kasar nan ta tsaya da kahuwan ta kullun tana yawo da kokon bara a taimaka mata a duniya kullun aka ce wace kasa ce ta hici baya in aka ce wani bangare a ce akan komi ma ta ake tana nan wata busasshiyar kasa ce mai arziki kaza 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 ana ce mata kasar Niger tana nan yammacin Chadi kasa ce ta yankin Sahel ita ce Niger ta hi koi na talauci wallahi na sha jin haka a radio kuma ku tabbatar da cewa hatta da iyayenmu da kakanni kullun in dai aka yi ibada aka kare kowane bangare kaji ana cewa Allah ya ba mu Niger lahiya da zaman lahiya Allah sa Niger ta ci gaba to kana nihin addu'a ta kakannin kakanninmu har izawa mu jikokinsu a yau muna ta yi addu'a mu za ta faɗi ƙasa Allah sa Niger ta ci gaba to ai alamar ci gaban ne ta zo kai kuma kake fama ka juya mana ni'imar ta zamanto ni'ima
ya Allah ta'ala muna roƙonka ƙasar nan ta mu Allah ta'ala ka kare mu daga sharrin masarranta ita ƙasar da tare ne ku ƙarya take wallahi ba wai wani kale demokradiya bane ko ne demokradiyan mi babu wani abun da ke cikin mulkin demokrasi sai danniya da zalunci ni na ga ma ta koyo da gari kuma ƙarya ce billahi alazim babu wani alheri a mulkin demokrasi ko daya ana wani mahaukaci gani a garin Kano dan barki komanda kullun yana zagin ku ku yan Niger me ya shahe shi da al'amarin Niger ku ji da kasar ku mana kuma abinda ba sa so mu hudi kenan lokacin da ana harkar mu muna sa baki a harkar ku ta cikin gida ta kasar ku sai dai in an yi abinda ya shahe addini mu huto mu yi nasiha mu ce a tausaya muku shine ko muke kallo amma ta yake kullun a kai hari a datse kar abinci ya shiga a rihe ruwa a kashe wuta an yi daidai ko bukwa ji ne kadai nake jin shi Allah wadaranka Allah wadaranka kuma Allah ya isa mu da kai tunda kana ja kwa ma ka jayo ma kasan mu sharri al'ummomi su tutu tsakani da Allah ka sa takunkumi na kowane bangare shin jami'an gwamnati ne shugaban kasa ne da mukarraban shi za su tutu ko talakawa kai inda kake ba talaka bane marasa imani kawai jahilai mahaukata sakar karu a riga dan buku san abin da kuke ba ku makale a cikin social media kuna aika sakonnin sharri kuna fatan mugun abu a sauran kasashe washi dan barki kuma da Allah ya tsine mu albarka Allah wadaranka wallahi ni da ya bata mana rai kullun huwa mashi kenan huwa Allah ya tsine mu albarka dan barki kuma da ku ce amin kawai wai a sa ma Niger takunkumi a yake ta a tumbuke kaza ayi kullun abin da yake fadi how social media how TikTok ka gani sunan shi dan barki kuma da wani tsohon biri ne in ka ganshi da bai ma kama da mutane wallahi a nan jihar Kano yake bai kamata mu boye ba mu yi shiru mu kyale sai mun fada wallahi Allah wadaranka dan barki komanda a ka mana hari a kashe mu saboda addinin Yahudawa addinin ahli kitabu shine demokrasi demokrasin da babu komai a cikin ta sai sharri Allah tsine ma demokrasi da kuke a Afrika shekara nawa ana cutar mu jiya yau a kwashe arzikin mu a hana mu addini a hana mu rayuwa a kasar da kuke kwanan nan na gani wani yaro ya huta noma fa a wannan damar ya duka zance nake ma bai wuce huta guda ba yan bindiga saboda lalacewa da tabarbarewa gwamnati a kasar ku a garin ku da kake rayuwa yaran yan ta'adda suka kama shi suka datse hannun suka meka mishi a hannu suka ce isa gari ma zai ba noma hannun suka datse suka bashi a ko ni kadai na gani to mu muna nan muna roƙon Allah lan yusibana illa ma kataballahu lana dan barki komanda Allah wadaranka kana so a sahe mu yan Niger da sharri Allah tsine mu albarka wallahi ba za mu taba yahe maka ba dan barki komanda ba mu taba muku addu'a sharri ba ku yan Najeriya yan uwan mu ne amma kai ba mutumin arziki bane akana ma haka yake malam ko wannan ina an hwanin shi wannan mutumin marasa albarka kawai gaba ɗaya su suka lalata Kano wannan su suka lalata inda suke wallahi wannan ina an hwanin ka matsiyaci da ka gan shi bai da alamar arziki a huskar shi babu annuri ko daya matsiyaci haka zaka kare haka zaka mutu wallahi mu dai kan bamu yahe maka ba wannan sharri da kake nema mana mu yan Niger Allah ya ɗebe mu albarka Allah mai da ma kayanka dama na yi alƙawarin wannan sai na tsitsine mu albarka wallahi Allah kiyaye ina an hwani ino ran rayuwa a yaƙe su a sa musu takunkumi a kai musu hari wallahi kullun haka yake hwani tsakani da Allah in aka kawo ahari nan gurin suwa za a kashe mu da iyayen mu da ƴan uwan mu mu yi maka yi demokradiya Allah tsine mata albarka aka ce ba a yi sai me me ke da ita shin su tura da suke kakaba mu dole zai mai demokradiya irin ta suke a kasar su ba irin da suke a kasar su ba saboda an labe ne da mu da demokrasi a ce bari a zo a gina muku demokrasi din saboda mi su samu wakilan su a cikin matsiyatan jagororin ku su sai da kasar su sai da albarkar kasar su kuma su ce za su ba su tsaro kuma a ƙarshe wa'annan mutane ba su da alƙawali in ya zaharu alaikum la yarqubukum illan walazimma ku saurara ku ji in ku jahilai ne ba su da gwani wallahi kamar gidan biskiti ne ka bare shi kana ci da zaran ka kare wannan leda yadda ta zakai ashara ko ta toye ko ta ciccire ko ta kare dai to haka suke mu ku gane ba Allah ta'ala ya kiyaye kasan nan ta mu Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya ƴan uwa babu wanda ya isa ya yake mu billahi alazim ko sun yake mu ba za su yi nasara ba ku kwantar da hankalin ku kowa ya je ya barci wallahi kowa ya je ya barci har da nasari wallahi babu yadda suka iya da mu ba wanda ya isa mu bayin Allah ne ba wanda ya isa ya yake mu rayuwar mu a gurin Allah take
قل